Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da saduwa. Kamar yadda muka yi magana a yau, idan Allah ya yarda, za mu nuna muku yanda za ku creating AD unit wanda za ku sa a Google admob ɗinku, wanda in kun creating application shine za ku yi sa wato interstitial da bana. Amma a takaice mene AD unit? AD unit ba kuma bane illa akwai wasu abubuwa kwarabi wanda kake creating kayan kai creating application a Google admob. Wannan abubuwan shine da bana da interstitial. Bana unit, interstitial unit, wannan abubuwa ne daban-daban wanda in ka je can wajen creating application ka za ga an musu gurbin su daban, wajen monetization an musu gurbin su daban inda za ka samu damar saka su. Yawa, to idan Allah ya yarda, yanzu za mu nuna muku yanda za ku yi creating din AD unit ɗinku har ku fara more musu in Allah ya yarda. Sannan kun biyo bidiyon mu na gaba, za mu nuna muku akan yadda za ku saita bank details ɗinku, wato account ɗinku na banki wanda shi ne Google admob zai dinga biyan ka da shi idan Allah ya yarda. Sannan har za mu nuna muku yadda za ku creating din ma applications ɗinku wanda da su za ku dinga samun kuɗin Allah ya yarda a kyauta. Amma muna roƙon ku in Allah ku taimaka ku danna mana subscribe, domin wannan subscribe ɗin da kuke danna mana shine zai ba mu ƙarin gwiwa da ƙarfi da jin ƙarfin yi muku bidiyoyi. Sannan ku yi liking in bidiyoyin, wannan shi ma yana nuna cewa akan kuna son bidiyoyin namu, shine zai ba mu dama mu cigaba da muku bidiyoyi ire-iren su in Allah ya yarda. Yanzu a takaice sai mu je cikin shirin domin mu ga yadda zai kasance. Da farko dai za mu shiga cikin Chrome browser ɗin mu kamar yadda muka saba. Ni na amfani da Chrome browser ne, kai ma kana iya kuma na iri so. Yau za mu shiga cikin Chrome browser ɗinmu. Yau kamar yadda muke gani a Chrome browser ɗinmu na ya buɗe. Yawa, to bayan ya buɗe yanzu sai mu duba, mu je search keyword ɗin mu rubuta kamar yadda muka rubuta ɗazu, Google admob. Google admob, sai mu danna search. Yawa, sai mu yi ƙasa kamar yadda muka shiga ɗazu, mu shiga nan sign in ɗin nan. Yawa, tunda already mun riga mun buɗe account, yanzu za mu je ne domin mu buɗe AD unit ɗinmu. A wanda bai san inda ake buɗe account ɗin Google admob ba, bidiyoyin mu na nan mun yi shi na baya wanda ya gabata akan yadda za ka buɗe AD unit ɗinka. Yanzu nan gurin tunda na riga na buɗe account, gashi yanzu sun ce muna you currently signing as Google admob which is already has been admob account. Sign in with current account. Sai in danna sign in with current account wanda ya buɗe kenan, wanda ya bi ma bidiyon mu na baya wanda ya gabata. Yanzu za mu ɗan jira shi ɗan loading, yana unloading ne. Za mu ɗan jira shi loading, ya danganta da ƙarfin network ɗinka ne. Yawa, to yana buɗewa, wuri na farko wanda zai kawo ka shine na gurin zai fara kawo ka. Zai ga masacin haka. Yawa, zai kawo mu kamar nan gurin haka. Yanzu nan gurin sai mu danna nan gurin da aka rubuta get starting nan, sai mu danna gurin. Yawa, za mu ɗan jira shi ɗan buɗe. Idan mun riga da mun danna, za mu ɗan jira shi ɗan buɗe. Yawa, kamar da suka rubuta mana nan sama, sun ce mana set up a new app
nan gurin platform za mu zaɓa Android muke so mu ma ko kuma iOS iPhone kenan. Yanzu muna so mu yi na Android ne, sai mu zaɓa Android type kenan. Nan kuma za mu zo mu ce is the app listed on a spotted app store. Application ɗinmu wanda za mu creating mun sa su a Play Store ne ko ba mu sa ba? To mu dai namu ba mu sa ba, sai mu danna no. Idan kai ka sa naka sai ka danna yes, sai mu je continue. Yawwa, yanzu nan gurin nan sun tambaye mu menene sunan application ɗinmu wanda muka creating a can gurin. Still ko da ka sa kana iya canzawa ma, ko da ba sunan da ka sa application da ka sa a can ba, a wanda ka bude ko da ba shi ka sa ba kana iya sawa nan. To yanzu misali ni yanzu bari sama application ɗina suna my chat. Yawa, na rubuta my chat, sai in danna add app ɗin nan. Yawa, zan jira shi ya bude. Idan kun bi yin bidiyon mu na gaba, Allah za mu nuna muku inda za ku haɗa application in chatting naku na kanku. Amma idan kun subscribe kenan kun danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Yawa, yanzu nan gurin yanzu nan ne a inda abun yake. What to do next? Set up your app, add text for the app. Sai mu zo mu danna nan gurin nan, gana create ad unit nan, sai mu danna shi. Yawa, yanzu nan gurin abu biyu ne wanda ya suka zama mana wanda dole sai mun cika su, da bana ɗinmu da interstitial. Zai mu fara shi cika bana ɗinmu, mai selecting ɗin bana. Yawa, nan wajen bana ɗinmu nan gurin za mu rubuta me sunan da muke so mu ba bana ɗinmu. Suna muke so mu ba bana ɗinmu, misali ni yanzu ina so in ba mana bana. Yawa, sai in danna create ad unit. Yawa, kamar inda muke gani yanzu haka ya gama creating. Yanzu kawai abin da ya rage mana shine mai kwafi ɗin shi ga yana bana unit map. Wannan unitin da kuke na bana, in ka je wajen creating application akwai gurin da zai nuna maka inda shine zaka kwashe, inda wannan abun zaka yi kwafi haka. In ka danna shi haka zai baka dama kai kwafi, sai ka danna kwafi ɗin nan ga nan, zai baka dama wanda zaka yi kwafi. In ka yi kwafi, in ka je can gurin sai ka yi paste ɗin shi wajen application. Ka yanzu mun gama bana unit mu, saura abin gaɗin mu, sai mu danna don. Yawa, yanzu saura interstitial unit mu, sai mu danna add ad unit, sai mu zo mu danna interstitial. Yawa, nan gurin sun tambaye mu me sunan interstitial unit mu. A nan gurin ma sai yin zaɓa, misali shi ma zan ba shi suna interstitial. Ga shi ma na ba shi suna interstitial, shi ma sai danna create ad unit. Mu jira shi zai mana creating ya mana kamar yadda ya mana wancan na bana dai. Ina loading, it depends akan network. Yawa, kun ga wannan shi ma ya gama. Shi ma wannan za mu samu guri mu kwashe shi haka, ga yanan wannan sai za mu samu mu kwashe shi, domin shi ne zai muna amfani gurin creating applications ɗinmu. Sai mu danna mishi ta. Yawa, yanzu ga
ga ad ga bana yi kin mu nan, ga interstitial mu nan. Kun ga wa'annan su ne ake kira da ad. Yanzu wannan idan ka je a applications ɗinka inda za ka sa interstitial, inda ka rubuta interstitial sai ka zo ka danna wannan kwafi, sai ka yi can wajen interstitial ɗinka inda ka rubuta interstitial ka sa wannan nan wajen bana kuma still haka. Idan an tambaye ka bana sai ka yi zo ka yi kwafi wannan ka je can ka sa. Yawa wannan shine yadda ake buɗe ad unit na Google admob. Sai ku biyo mu bidiyoyin mu na gaba domin mu nuna muku yanda za ku haɗa application ɗin. Wannan mu nuna muku akan da za ku create ad unit ne, dun bayan da za ka je haɗa application wai da niyan ka je ka samu kuɗi baka san yadda za ka yi creating ɗin ad unit ba. Mun gode, ku danna mana alamar subscribe, sannan bidiyon ya burge ku danna mana alamar like, sannan ku share da yan uwa abokan arziki. Ga mai tambaya ko mai buƙatar sanin wani abu ko an dan yi wani abu wanda bai gane ba, yana iya mana comment a ƙasa. Ko kuma mai buƙatar application wanda yake so a mai creating application wanda ya je yana iya biyan kuɗi, sai ya mana magana ta comment, za mu ba shi damar inda zai neme mu ta WhatsApp domin